inda aka sa flashlight. Idan flashlight din wayarka tana da matsala, to a wannan application din zai nuna ma wannan flashlight din wayarka tana da matsala. Duk wata matsala za ka ga sunan, duk za ka yi testing din su a yanzu a cikin 'yan sakanni. Duk za ta baka, idan tana da matsala za ka ga da matsala, idan ba ta da matsala za ka ta sa ma good. Yanzu za mu shiga flashlight din, kaga flashlight din mu gashi na yanzu ta haska, sai mu sa good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da zuwa wannan tasha ta fasaha Hausa TV. Hakika mun zo muku da wata hanya yadda za ka magance matsalar waya kafin ka saye ta. Kafin ka sayi waya ya kamata a ce ka gwada wannan matsalar akan kowace waya kafin ka saye ta. Saboda wasu wayoyin da yawa wata matsalar ba ta bayyana sai bayan ma garantin ka ya wuce. Za ka ga wata waya an riga an baka garanti, bayan garantin ka ya wuce za ka ga ta zo tana baka wasu matsaloli wanda kai kanka baka ma yi tunanin za ta baka su ba. Hakika mun zo muku da wani application wanda kafin ka sai waya, idan kai tura wannan application din ko bayan ka sai waya ka tura shi a wannan lokacin kafin ka bar wajen inda ka saye ta, application din zai faɗa ma idan waya tana da wata matsala ko matsalar me kai, hatta an speaker ce take scratching, wannan application din zai nuna ma wannan matsala. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, idan wannan ne zuwan ka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙaramar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Wannan application din yana cikin Play Store. Za mu shiga Play Store din mu kamar haka. Za mu shiga cikin Play Store din mu kamar haka, sai mu search din device info. Yau gashi nan application din ya fito. Bayan mun search ɗinsa kamar haka, za ka gan shi nan, ba wannan na ɗayan ba na biyun ba, na uku gashi nan device info, view phone info, sai ka danna shi kamar haka. Dan ka zo kan wannan application din za ka ga gashi nan sama da mutum miliyan biyar sun yi download din wannan application din. Dan shekara 3 abin da ya sama zai iya download din wannan application din. Gashi nan sama da mutum 41,000 sun yi view din wannan application din. Sai mu danna install ɗinsa kamar haka. Za ga wannan application din baya cin wani MB, za ga bai fi 8.6 MB wanda yake amfani da shi a kan wayarka ba. Idan ka yi download ɗinsa, gashi nan mu namu yana downloading kamar haka. Za mu ɗan jira shi kaɗan ya yi downloading. Gashi nan yana downloading. Gashi nan yawwa, gashi nan ya gama downloading, yana installing. Za mu ɗan jira shi kaɗan ya gama installing. Gashi nan yana installing. Gashi nan yanzu ma in kana son bayanan wannan application din, za ka gaba ɗaya ga bayanansa nan. Idan kana bukata za ka karanta kafin ka yi download ɗinsa. To mu namu gashi ya riga ya gama application, ya gama installing. Sai mu danna open. Bayan mun danna open, za mu dan jira shi kaɗan ya gama dan searching. Zai nuno mana agree and start, wani condition din sai privacy and policy din su. Sai mu danna agree, mun yadda da duka dokokin su. Gashi nan ya dan sa talla saboda na free ne, shi yasa yake dan sa talla ciki. Yau bayan ya gama budewa, na farko gashi da aka sa dashboard din nan, za ka ga ya baka sunan wayarka. Wayar mata kino ce ga ta nan kaman 11. Gashi nan zai nuna ma ainihin yadda abin nan, yadda RAM din wayar ka yake aiki. Gashi nan yadda mu RAM din wayar mu yake aiki. RAM din wayar mu gashi nan 3735. Gashi nan mun ci 77% a cikin RAM din wayar mu. Idan ka ja ƙasa za ka ga internal din wayar ka, internal storage din wayar ka, wurin da wayar ka ta zo da shi. Gashi nan memory wayar mu 64 GB ne. Gashi nan total memory 51.8 GB. Gashi nan mun yi amfani da 68% a cikin wannan memory. Za ka ga batirin wayar mu gashi nan 5%. Za ka ga ya sa battery discharging, batirin wayar mu ba caji. Gashi nan temperature 41 calcium. Gashi nan voltage din batirin mu 3477. Gashi nan 15 sensor. Gashi nan application din da ke kan wayar mu gaba daya, gashi nan application 286.
idan ka danna nan gefe za ka ja gefe inda aka sa device, za ka ga sunan wayar mu gashi nan, sunan wayar mu ya bayyana, ga wasu bayanan wayar mu nan gasu nan. In ka na so karanta duk za ka bi har serial number din mu za ka gani, serial number din wayar ka duk za ka gani. Sai ka danna nan gaba, nan na gaba inda aka sa system. In ka danna inda aka sa system za ka ga inda aka ga Android din version din wayar ka, yanayin yadda Android din version din wayar ka yake. Gashi nan mu Android din version din wayar mu 8.1.0. gashi nan in ka ja ƙasa za ka gani version name, gashi nan vol number, gashi nan du za ka bi karanta a hankali. Idan ka bi za ka ga yadda abubuwan kan wayar ka yake. Gashi nan idan ka ja gefe za ka ga inda aka sa CPU, sai ka danna shi kamar haka, za ka gani inda aka sa processor frequency, gashi nan frequency governor duk gashi nan duk za ka kana so duk za ka iya karanta. In ka ja gefe za ka ga inda aka sa location, inda aka sa location za ka gani kasashen da suka fi amfani da wannan waya, gashi nan za ka gani du za ka. In ka ja ƙasa za ka ga inda aka sa latitude longitude, gashi nan du abubuwa du za ka duba. Speed din waya du gashi nan du za ka duba in kana bukata. Sai ka ja gefe inda aka sa network. In ka ja ne gefe inda aka sa network za ka ga mobile data, mu lami MTN ne, za ka gani gashi nan 4G Lite, gashi nan status not connecting, gashi nan spotted connected, gashi nan spotted duk gashi nan. Idan kana so duk zaka bincika za ka ga a time din wayar ka ya fito. Sai ka danna inda aka sa storage. Idan ka danna inda aka sa storage za ka ga ainihin RAM din wayar ka gashi nan 3735, gashi nan mun ci 75% a cikin sa. Za ka ga nan internal din memory, nan za ka ga system storage, nan ma abin da ya rage ne. Nan kuma internal memory, internal storage za ka gani 51.8 gig ne, mun ci 68%, saura abin da ya rage 16 gig. Nan ma duk in ka duba za ka ga nan na ƙarshe external memory da ke kan wayar ka za ka gani gashi nan 16 gig ne, mun ci 12.2 gig, za ka ga 84% abin da muka ci. Za ka shiga nan inda aka sa battery. Ka shiga inda aka sa battery za ka ga abin da batirin wayar kai abin da ke kai, za ka ga 14% discharging. Current din wayar ka gashi nan yana tafiya. Temperature 41 calcium gashi nan ya karuma. Gashi nan capacity system, yanayin yadda batirin wayar kai yake duk gashi nan za ka gani. Gashi nan ainihin batirin wayar yana batirin 3750, ainihin yadda yake a rubuce dama haka yake. Za ka ga health, lafiyar batirin wayar ka za ka ga ya sa ma good. Idan batirin wayar kana da matsala za ka ga ya sa ma fail ko wani abu haka, wani abu daban. Amma mu saboda batirin wayar mu ba shi da wata matsala ga ya sa good. Nan gashi nan power source battery technology, gashi nan voltage, gashi nan ainihin yadda batirin yake 3720 yadda yake tafiya. Gashi nan sai ka shiga na gaba inda aka sa display. In ka shiga inda aka sa display za ka ga ainihin sunan name, full screen, za ka ƙara dubawa physical size, screen size, duk za ka duba duka bayanan wayar ka. Wannan application din ya riga ya baka su. Sai ka shiga inda aka sa camera. Idan ka shiga inda aka sa camera za ka ga inda aka sa back camera ka 13.0 MP, front camera ka za ka ga an sa 15.9 MP. duk za ka duba duk ga bayanai nan idan kana bukata. Sai ka zo na gaba inda aka sa sensor. In ka zo nan na gaba inda aka sa sensor, na inda aka sa sensor za ka ga duk ga sunan magnetic field, gashi nan orientation, duk ga sunan like, duk za ka duba duka bayanan wayar ka ne. duk abin da kake so za ka rika duba su a hankali. In ka zo na gaban nan za ka ga inda aka sa apps, ga sunan application din wayar ka gaba daya. Application din da ke kan wayar mu guda 119 wanda muke amfani da su yanzu haka, za ka ga sunan analysis din application din. To abin da yafi muhimmanci a cikin wannan application din gashi nan inda aka sa test. Abin da yafi muhimmanci a cikin wannan application din inda aka sa test. So da yawa wasu wayoyin suna ba da matsala. Idan ka zo inda aka sa test din nan za ka ga nan storage analyze, sai display. Za ka zo nan inda aka sa flashlight. Idan flashlight din wayarka tana da matsala, to a wannan application din zai nuna ma wannan flashlight din wayarka tana da matsala. Duk wata matsala za ka ga su nan, duk za ka yi testing din su a yanzu a cikin 'yan sakanni. Duk za ta baka. Idan tana da matsala za ka ga da matsala, idan ba ta da matsala za ka ta sa ma good. Yanzu za mu shiga flashlight din. Kaga flashlight din mu gashi nan yanzu ta haska, sai mu sa good. Nan ma ya sa good. Gashi nan loudspeaker din mu gashi nan ya nuna alamar music,
sai mu sa good. Za ka ga nan ma yayi air speaker, nan ma gashi ya nuna yana alama, gashi nan ya nuna alama yana yi ba shi da wata matsala, sai mu sa good. Za ka ga ya sa good. Idan abun ka idan baya yi ko yana da wata matsala, za ka ga ba zai sa good ba, za ka ga ya sa cancel. Nan ma gashi nan mic ɗin waya abun nan na speaker ta kira, za ka ga ya sa good tana yi. Za ka ga like sensor, za ka gani hasken sensor, za ka ga wannan ɗin ta haske, in ka danna good za ka ga ya sa good. Za ka ga vibration ɗin wayar ka, za ka ji wayar ka ma tana vibration. Idan ka shiga vibration sai ka danna good, za ka ga ainihin yanayi. Idan ka shiga wifi za ka ga ya sama starting wifi. Idan ya gama satin gaba ɗaya buɗe, za ka ga ya sama done, sai ka danna good, sai ka danna done, za ka ga ya sa good. Sai ka shiga na bluetooth, shi ma za ka ga ya sama starting bluetooth. Bayan gama setting ya tabbatar da bluetooth ɗin wayar kana, za ka ga ya sama good. Sai ka shiga na gaba inda aka sa fingerprint test, sai ka danna fingerprint ɗin wayar ka, sai ka sa hannunka da ka saita wannan fingerprint ɗin, sai ka danna in ka danna za ka ga nan ma ya gashi ya sa good. Sai ka shiga volume off button, sai ka shiga volume ɗin wayar ka, za ka ga volume ɗin wayar ka na ƙaro volume. Idan ka danna shi za ka ga yana ƙaruwa, za ka ga yana nuna, za ka ga in ka danna gashi ne yana nuna, gashi nan muna dannawa yana nuna, sai ka danna good. Za ka ga shi tabbacin yana yi, dan ba shi da wata matsala, baya cijewa, baya makalewa, baya komai. Sai ka shiga volume down button, volume ɗin wayar ka na ƙasa na ragewa, shi ma sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi ina da matsala, za ka ga yana nuna mu gashi nan muna dannawa, kaga yanzu ba shi da wata matsala, sai mu danna good. To idan ka duba wannan za ka ga duka idan wayar ka tana da wata matsala, kafin ka bar inda ka sayi ta duk za ka ga wata matsala. In ma ta speaker ce, in ma bluetooth ne bayi, ko wifi ne, ko ba ta vibration, duk wata matsala, ko ta sensor, duk wata matsala za ka ganta anan kafin ka bar wajen. Dan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna masa alamar like, sannan ka yi share.